dau baka har biki harbo. Ga su mata so lambar masu ya zo mu tarbo. In bake babu ni ki tabbata ke ce madubi. Yana fada da ne da ke mun zama jini ɗaya, siri na zuciya masoyiya ke ce gaba ɗaya. Ni naki ne ke ma ki zan so ta wani ɗaya, karkiya da ni kula da ni saɗi ya hobi. Sai in yi kuka ko bacci nake na tina da ke tilas na barka. Yau na tabbata babu ya ce biyan za a wanka, duka sinadarai na san ki yau sun zama safi. Wai akan ki ni za a yi wageka, inda akan ki ne komai akai man za ni ɗauka. Ki na sa gaba ba ni fargaba ke ce madubi. Ko ban kira ki ba to ki sa a ranki muna a tare. Wasu 'yan dalilai suka sa zan so ki share. Kyala makiya masu yin ziga su suke ware. Karkiya da ni babiya da ke a aikin ya gurbi. Mai suna ki share min hawaye, mai hankali da kyau shawarar da zan kirge iyaye. Ni Muhammad an kula nake ban so mu ware, wasu ko su so wasu ko su ki zabi ya aure. Eman